Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu ATO. Mai wakar nan ta ku ta muna furci dodo. Muna biki beba. Yaran sai muna biki beba. So da dama idan nayi waka mutane sukan ce ga Adam A Zango yayi wata sabuwar waka. Dan ga ma suna cewa wai muryar mu tana daidai da tasu. Wannan ce ta sana ce bari na yi amfani da dama ta domin fada nuna mutane cewar wannan waka tawa ce ba ta Adam A Zango ba. Bayan wannan waka ta muna furci dodo akwai wata sabuwar waka ta da zan so ku je ku ganta kuma ku yi challenge akan ta mai suna ta gaban mota. Yarinyar ta gaban mota ce yar madara ga kyau kuma ga annuri ga ta akwai bara mama da ba muku aura suna ga masu bukatar waka irin ta biki ko suna ko birthday ko ta siyasa a shirye muke da kuka mana kuma zamu yi muku maragargazan muku kida yadda ya kamata ko kuma gayyata irin taron biki da dai sauransu da ni da abokin aiki na wato Habu Tabule baya kunyarwa ko da a gaban sa da kansa ne